ai ga wani bawan Allah mana mu tambaye shi ko. Assalamu alaikum. Barka ne. An lafiya. Alhamdulillah. Barka ne. Wallahi da Allah annabi tambaya muke yi. To na'am. Mu mata biya da To na'am. Muna neman gidan malam Alan Mabuga. Alan Mabuga? Malam Alan Mabuga. Alhaji Alan Mabuga dai wanda na sani? Shi dai ne wanda yake kan layin ciyama. Inna lillahi. Alan Mabuga? Ya shi. Jar ubancan kai ya san. Alan Mabuga dai? Ko kuɗi muka ce ka ba mu ba. Shi Alan Mabuga wanda na sani dai Dr. Alan Mabuga. Ko ba shi ba? Shi. Ka ce Alan Mabuga? Alan Mabuga. Wai, Alan Mabuga dan farin tsoho haka? Shi dai wannan da cikin dan kwada da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka dai ce Alan Mabuga. Kwarai da gaske. Shi dai shi muke nema. Lafiya? Alhaji Alan Mabuga gidansa. Ba Alan Mabuga dai muke ba fa. Kun ga kudin ma kowa duk sai irin nawa dan saboda hanyar shegen ruwa ne a ciki. Kowa ya shirya irin nawa. To ai kaji. Ai sai kai ka bugar gidan nan da ya dama wani fada za a yi ko kuma yaƙi ake ko akan hanyar to mu je.